Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Nurullah. Ka amsa min yabona da na sami shiga a fadarka Annabi Muhammadu Nurullah, Mahabuballah, dan Amina da Abdullah. Annabi sarkin kyauta, ni da kai zan farawa, ka da ɗan baiwa in na faɗa ai ganewa. Wani aiki zan yi wanda baya yankewa, Allah ka cikan muradina, tsira ka ninninka mun manzo habibinka, ma'ana abban zara wanda ka baiwa sirrinka. Sa alihi har sahabbai su suka yada aikinka, ka sanyo har da shehunnai kamar su Sheikh Tijjani zaɓinka, ga barhama sirrinka, sannan sada malan Sanusi makurda baya kasawa. Rasulallah Muhammadu Nurullah, Mahabuballah, dan Amina da Abdullah. Annabi wani sirri ne na ɗauko nake son buɗewa, wani ciwo ne wanda baya warkewa, wata siffa ce mai ababen birgewa, wani haske ne nau'insa baya cutarwa, wata dama ce wadda ba ta yankewa, wata farko ce wadda ba ta karewa, wata kofa ce wadda ba a kullewa, wani nema ne kowa ya je zai dacewa,